Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 16 da 19 da 25 da kuma ta wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka har ma da ta shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Masu saurare Assalamu alaikum, Muhammad Anur Muhammad ke fatan kun wuni lafiya a cikin shirinmu na karfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za a ji cewa tarayyar Turai da Mexico sun nuna takaicinsu bayan da shugaba Trump ya ce zai sanya harajin kashi 30 cikin 100 akan kayan da kasashen biyu ke shigarwa zuwa Amurka. Wani asibiti a Gaza ya tabbatar da kisan Falasɗina 24 a kusa da wani wajen rabon kayan abinci inda shaidu suka ce sojin Isra'ila ne suka buɗewa masu neman taimakon wuta. 'Yar wasan tennis ta Poland ta kafa tarihi a babbar gasar Ingila ta Wimbledon. Muna tafa da filin amsoshin takaddunku daga cikin tambayoyin har ma kan miƙa za a ji a batu kan miƙa wadda manya da jarirai har ma da dabbobi ke yi. Wani nau'i ne na kamar motsa jiki. Yana sa jiki mutum ya samu sassauci wajen gajiya. Yawanci waɗanda suke motsa jiki yana da kyau mutum ya ɗan fara yin kamar miƙa. Wannan yana taimakawa wajen rage samun rauni saboda tsokokin jiki idan ka yi miƙa suna daidaituwa. Muna kuma tafi da maimaicin filin gane mana hanya hira da tsohon gwamnan jihar Jigawa Alhaji Sulami da ɗaya daga cikin kusoshin babbar jam'iyyar hamayya Najeriya PDP da ake ganin na cikin fitattun da ba su taɓa sauya sheka ba, amma a yanzu zai ba haɗakar 'yan jam'iyyar wato ADC ko me ya zafi? Da ka san mai mutum ba a matsayin ainihin buri akan bukata cewa zai yi komai a duniya. Don wannan mulki dole ce Najeriya tana cin garabi. Maganin abun ne ya za a yi. Shi dukkanin mu duk mu da shi. To a zo musa Najeriya a gaba me za a yi tsabuta. To madalla za a ji duka waɗannan ne bayan na karanto labaran duniya. Ƙungiyar Tarayyar Turai da Mexico sun nuna takaicinsu bayan da shugaba Trump ya ce zai sanya harajin kashi 30 cikin 100 akan kayan da ƙasashen biyu ke fitarwa zuwa Amurka daga farkon wata mai zuwa Agusta. Shugabar hukumar ta Turai Ursula von der Leyen ta ce matakin zai cutar da masu sayan kaya da kuma kamfanoni a dukkanin bangarorin biyu wato kasashen da kuma ita kanta Amurka. Ta ce kungiyar EU za ta ci gaba da kokari domin ganin an cimma matsaya da Amurkar amma kuma a shirye take ta rama kura aniyarta in abu ya ci tura. Ita ma gwamnatin Mexico ta bayyana harajin da cewa abu ne da bai dace ba amma ta ce za ta ci gaba da tattaunawa domin samun matsaya. Shi kuma sai dai kuma shugaba Trump ya ce muddin Turai da Mexico ɗin suka ce za su mayar da martani to zai lafta ƙarin harajin wanda ya mafi na yanzu. Asibitin Nasir da ke kudancin Gaza ya tabbatar da kisan Falasɗina 24 a kusa da wani wajen rabon kayan abinci. Mutanen da ke wajen sun ce sojojin Isra'ila sun buɗe musu wuta ne yayin da suke ƙoƙarin karɓar abinci. Rundunar sojin Isra'ila ta musanta hakan amma ta ce sojojinta sun dai harbi ne na gargadi domin tarwatsa Falasɗina da suke barazana a gare su. A paramedic accuses Israeli troops of killing in cold blood. Wakilin BBC ya ce ma'aikatan lafiya sun zargi Isra'ila da kisan gilla. A halin da ake ciki kuma Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗin cewa an shiga wani mawuyacin hali na ƙarancin mai a Gaza kuma a yanzu lamarin ya fara haifar da naƙasu sosai ga ayyukan jin ƙai. Wata sanarwa ta haɗin gwiwa da hukumomin majalisar tara suka fitar ta ce asibitoci da cibiyoyin amfani da ruwa da motocin ɗaukar marasa lafiya na daga cikin ayyukan da tilas za su tsaya saboda rashin man. Ministan sufurin jirgin sama na India Kinjarapu Naidu ya buƙaci 'yan ƙasar da kada su yi riga malam masallaci bayan da rahoton farko na haɗarin jirgin saman kamfanin ƙasar Air India na watan da ya wuce ya nuna cewa an samu rudani tsakanin matukan jirgin kan makunnin mai na jirgin. An kashe makunnan ne jim da tashin jirgin inda aka ji muryar matuki ɗaya yana tambayar ɗayan ko shi ya kashe makunnan wanda shi kuma ya ce a'a. Da yawa daga cikin 'yan uwa da iyalan waɗanda hatsarin ya ritsa da su mutum 260 na nuna shakku kan rahoton cikin damuwa. Wani daga cikin 'yan uwan ya gaya BBC cewa ba zai gamsu ba har sai hukumomi sun fitar gaba ɗaya muryar da na'ura ta ɗauka ta matukan jirgin. To labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC.